Mata, yaushe ya kamata mu gane namijin da yake son mu da gaskiya da kuma mazajen da they just want to fuck the hell out of us. Idan ka ga namiji yana wulakanta mace, ta mashi text 100 bai mata reply ba, ta kira bai dauka ba, ya same ta a araha ne, sannan ta rena kanta. Sai ka ga wata ta ma namiji text 100 ya karanta bai bata ansa ba. At the end of the day sai ta zo ta mishi voice record kamar wata sabuwar kuliya. Hello baby, na ji kwana biyu shiru, ko na yi maka laifi ne? Laifin uban me kika mishi? Ba laifin da kika mishi yar uwa. He is just ignoring you. Ya samu abin da zai samu kuma ya baki abin da kike so at that moment. So me na kira da text message? No need. Tun da ke Taxino garage ne, sai ki je duk inda ya faɗo miki koko duk inda dare ya miki, sai ki kwana. Mata, we have to be smart.